Ce magana zarar bundu, Aminu J Town ya katoɓara a cikin hadisi da kuma Alkur'ani mai girma. Aminu J Town tsohon mawaƙi ne na rawan nanaye sannan kuma tsohon mai kiɗa ne. Daga baya Aminu J Town ya fito ƙarara yake cewa ya daina waƙa sannan kuma ya daina kiɗa. Shin kun san abin da Aminu J Town ya faɗa a wani faifan bidiyo da muka samu a wata tasha, a wani faifan bidiyo da muka samu inda ake masa interview? A cikin faifan bidiyon mai tambayi yake cewa me yasa ka daina yin waƙa da kuma kiɗa? Aminu J Town ne kada baki yake cewa Allah ya hana waƙa, inda yake faɗa yake cewa a cikin abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani na hani ga waƙa ina cewa wala taqrabu zina. Nan da nan mai tambayi ya tuntsire dariya yake ce masa ta yaya wannan aya za ta yi hani ga waƙa? Sai Aminu J Town yake cewa yayi kuskure, wannan ba aya ba ce, hadisi ce. Sai mai tambaya yake cewa ya kuma za ta koma hadisi? Wannan aya ce, kuma aya nan tana yin hani ne ga barin zina, ma'ana kada a kusanci zina. Daga baya sai ya yi nadama yake cewa ai kowane mutum baya wuce kuskure, amma maganganunsa ya janye na cewa wala taqrabu zina hani ne ga waka. Amma don ku tabbatar da abin da yake faɗa, ku tsaya ku ji wannan faifan audio daga farko zuwa ƙarshe. Yaushe Aminu ya fara waka, kuma yaushe Aminu ya bar waka, kuma waka haramci. Ba wai taka kai da kake ta wannan zage-zagen ba. Me yasa? Saboda kawai na fahimci haramun ne. A Qur'ani ma na karanta an ce wala taqrabu zina. A daina waka. Malam Aminu me ya kawo maganar zina a cikin waka kuma? Okay. Kana ji? Ayar me take nufi? Me dangantakan wala taqrabu zina da kuma maganar waka? Okay, yanzu na gane ayar ba akan zina take magana ba. Amma akwai wata aya da na rike na kafa hujja da ita na daina waka. Saboda wallahi waka haramun ne. Ko da waka halacce, ni dai layin da na kama a fannin waka wallahi haramun ne. Gaskiya abu na waka haramun ce, shi yasa na daina. Kuma wannan ayar da na ja wala taqrabu, ni ina ba ayar waka bace ko? Malam Aminu ya ce ya haddace izu 60. Amma nan ya kawo wata aya wala taqrabu zina kuma sai dangana ta da waka. Ba wanda baya kuskure ayi. Kuma na janye kalamai na. Na janye. Ka janye kalamai. Kuskure ne wajen jan hadisin, ba ma aya bace, hadisin kan Allah. Kake ba cin Alkur'ani take ba? Hadisi ce. Wala taqrabu zina. Hadisi ce. Da ƙarya kake, dan duk inda ka janyo min zan karasa. Sai ka cire wala taqrabu zina daga cikin Alkur'ani, sai ka mai da shi hadisi. Okay, aya ce. To ai ba wanda baya kuskure, nobody is above mistake. So wannan kuskure ne, na dauki aya na kai hadisi kuma na janye kalamai na. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Kun san cewa wannan tasha tana kawo muku ingantattun magunguna, supplement da kuma islamically masu kyau masu inganci. Kowanne kalar supplement da kuke sani, insha Allah muna da shi. Da kuma islamically wanda ya hada da habbatus sauda da man zaitun da kirkisus da sauransu. Da insha Allah na kuma muna kai kaya a duk faɗin Najeriya har da makotanta. Idan kai siyayya a gurin mu zaka ji daɗin siyayya a gurin mu, sannan zaka faɗa wani. Sannan mu kuma sari muke bayarwa, sannan kayan mu yana da sauki. Muna Kano, Kurmi Market, Yan Kabewa. Ga nan ba nan akan sikirin idan kana so maganin supplement da kuma Islamic. Allah ya sa mu dace.